gane sai da yayi tawassal da shugaba labbaika azimul qalbi sayyidi labbaika kamata musulmai mu kama manzan Allah rike shi da gaskiya mu shi babu kasala shi ya zamto sanadin shigar da bautar Allah abu kokon kote ka tambaya na shaka shi ma'aikin Allah da ban gida wurin shi ganin wani sirri da rabu duk ya bashi ya samu rogo kake kama domin shi bana zai karba ya ce da kai ta farika azimin falaki ya sani ya farka ya kamata ka gane silarsa ne aka yi ka sanadinsa ka zamto mutum cikin ahalinka kake iya bauta wurin wanda ya yi ka ya kamata ka gane rasulun gatanka shi ma'aikin Allah jikinsa babu kazanta ɗariran wadawar sunan shi girmama a dukka halitta an ta'azimin yayi matsayin gaba ma shakka ya azimin kalli na sayyidi ya farka ya rage mai kalli ka kalli ne roƙonka ya jamilin lali ka ce da ni da farka don isar zara ƙoƙari ka ƙara albarka ka kira madina da su sayyarin sadati kai ne ka kauda kazanta kai ka kauda abaja da shi da kuma kusanta kai ka tarwata mulki silata har da manata kai ka zamto rahama gare mu ba ma shaka ya azimul qalbi ya sayyidi ya Ya ka